tarbiyya haƙƙin iyaye ne. Hajiya! Hajiya! Ina yaron nan naki? Yaro na? Yaro na ko kuma yaron aiki na? Tun ɗazu na aike shi ya je ya siyo min lemu bai dawo ba. Kin ce babu lemu anan na aike shi ya siyo babu. Ha'a. To ina wannan yaron ya ji haka? Ha, gashi nan zo nan kai. Ina kuɗin da na aike ka siyo min lemu. Ya faɗi. Wallahi to baka isa wallahi sai an biya ni. Dan Allah cika shi. Sake shi wana. Barin sake shi. Ya za a rike wallahi sai an biya ni. Tun ɗazu ga yunwa ga ɓata lokaci. Ka sake shi. Hajiya me ke faruwa ne anan? Tun ɗazu na aike shi na gama cin abinci ga yunwa ga ɓata lokaci ya bai kawo min lemu na ba na gama cin abinci. Amma dai ai ka ga dai yaro ne. Wallahi to sai an biya ni. To nawa ne kuɗin? 200. Sake shi dan Allah. Ka sake shi. Ka shigo? Allah ya so ka an cece ka. Kai je ka ci gaba da aiki. Awas. Zan zuwa a kyaru saboda sabon Abbas, mu je gida ko? Mu gama aikin ba. Abbas ba buƙatar gama aiki. Sai na gama aikin ba, zan kawo babana abin da zai ci ya sha magani. Abbas karka damu da wannan kaji? Mu zo mu je gida. Wato baba, yau ne zan bar garin Kaduna saboda kamfanin da nake aiki sun min transfer. Akwai kuɗi da na ware. Sannan kuma na je makaranta through Abbas na biya masa kuɗin makaranta na shekara ɗaya. Ina sa ran insha Allah kafin lokacin na dawo. Yaro ba abin da za mu ce maka. Sai dai Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kai ka wannan tafiya da za ka yi, Allah ya kai ka lafiya, ya dawo mana da kai lafiya. Mun gode. Ahmad. Na'am baba. Allah ya ma albarka. Amin amin baba. Allah sa ka gama da duniya lafiya. Na gode, Allah sa ka da alheri. Amin. Abbas, ina Abbas. Waye Abbas? Yaro karami wanda aka ce mota ta bige shi, wanda ya dawo daga makaranta. Ba mota ne bige shi, kina fef ne kuma ni ne bige shi. Kai ne mahaifin yaron da aka bige? Ni ne. Ya cikin nashi. Da sauki ka kwantar da hankalinka baba, zo mu je ciki. Baba, yaronka ya samu wata 'yar ƙaramar matsala wanda kafan shi ma ta kare. Kuma ɓargon da ke cikin kafan shi ya ɗan zuba da yawa gaskiya, dole sai mun mashi aiki. Kuma aƙalla aikin nan zai ci kuɗi kusan naira 150. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, wallahi tallahi kina abin da nake tukawa ma ta baka lashe ne. Fitowa na kenan 150 kace. Ni dai abin da zan gaya muku kenan. Karka damu, in Allah da za mu je babban. Dogara ga Allah kawai. Likita. Na'am, baba.
Allah ya yarda. Zan je mun buga. A ci gaba da aikin kawai. Ok, to a kawo da wuri gaskiya saboda mu fara masa aiki. Na gode. Yawwa. Na gode. Ba yaro. Ya kakkada musu an jima. Sannan Abbas. Likita cewa a kawo kuɗi wa a gyara mun kafata. Wato Abbas, an samu matsala. An samu matsala Abbas. Kuɗin da nake ajiyewa, inda na ajiye Abbas na shi na duba ban gansu ba. Amma Abbas, zan je in samu matan na wanda kake ma aiki. Ko Allah zai sa a samu wani abu a gurinta. Sannu. Baba likita ya ce yana so ya ganka. To. Abbas ya haƙuri bari je ga likita. Sannan Abbas. Sannu Abbas. Sannu ka ji ko? Baba? Baba an samu matsala. Duk kuɗin da nake da shi wallahi da an kwashe an yi cefenen yau. Babu kuɗi a hannuna. Amma mu je mu ga likita. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu likita. Yawa sanninki. Baba ya mun duk bayanin abin da Abbas yake bukata. Ok. Sai dai likita an samu matsala. Matsala? Wani irin matsala kuma? Likita ba mu da abin da aka bukata a halin yanzu. To fa babban magana. Likita babu wani irin taimako da za a iya yi mana. Duk abin da ya dace mu mai, mun riga mun mai. Yanzu gaskiya dole sai an mai aiki. Amma tun da ƙaramin yaro ne, wataƙila idan kuka kai shi gun masu ɗauri na gargajiya, it may be suka ɗan yi dabarunsu da za a iya samun nasara. Yawwa kakkada mun sha Allahu zai samu sauki da yake ai karamin yaro ne ai. Insha Allah. Aba. Ai da ban dina sani. Allah sarki. Ai an kicin buri ne an ci dila. A gaskiya ne. Saboda ni da ban na san in dai magana ne na gargajiya. Babu kamar ta. Gaskiya ne baba. Haka yake. Allah sarki baba. Daman ta tura suka ce in barka sayas nobody ka say no. Gaskiya ne. Ina bakin kasuwa na ji wannan turancin. Allah sarki. Allah sarki baba. Wallahi in dai aiki ne gargajiya. Sosai kuwa. So da suka so ma a yanke gaba. Su ba burin su rage mu. Yasa ni gaba daya ban kauna allura. Allah sarki baba. Ai baba da ai kai ka tsufa ne shi sa ba ka san allura. Sannu.